Shin da gaske ne an cire ummi daga fim ɗin alaka ko ba a cire ta ba? Tabbas an cire ummi daga fim ɗin alaka, an sanya Maryam Yahaya. Idan kuka lura za ku ga yanzu ba ummi bace a fim ɗin alaka, an sa Maryam Yahaya a matsayin kannuwan Hisham. A baya kuma da ummi ce a matsayin kannuwan Hisham a fim ɗin alaka, yanzu kuma an cire ta an sa Maryam Yahaya. To menene dalilin haka? Dalilin da yasa aka cire ummi daga fim din alaka saboda irin rawan da take yi a social media, har da irin rawan da bai kamata ba da irin shigan da bai kamata ba. Shi yasa Sarki Ali Nuhu ya cire ta daga fim din alaka, saboda shi Sarki Ali Nuhu wani irin mutum ne wanda baya so ya ga ya saki a fim sannan kuma daga baya ki koma kina wasu abubuwan da bai kamata ba wanda za su taba mai mutuncin fim din shi. Shi yasa Sarki Ali Nuhu ya cire ummi daga fim din alaka saboda irin abubuwan da take yi a TikTok da sauran social media irin su Instagram. Shi yasa Sarki Ali Nuhu ya cire ta daga fim ɗin alaka. Wasu suna cewa ta fita ne da kanta daga fim ɗin alaka, ba gaskiya bane. Ummi ta kasance tana matuƙar son fim ɗin alaka saboda har Instagram ɗinta da TikTok ɗinta ta mai da shirin ummi alaka saboda tana son fim ɗin, saboda fim ne mai dogon zango wanda kuma yake tashi a wannan lokacin ake yawan kallon fim ɗin sosai. Fim ne wanda akwai nishaɗantarwa a ciki sannan kuma akwai faɗakarwa a ciki sannan akwai abubuwa da dama a cikin wannan fim mai suna alaka. Kuma ummi tana son wannan fim ɗin sosai, ba da niyyar ta fita daga wannan fim ɗin ba. Sarki Ali Nuhu ne ya cire ta a fim ɗin alaka sakamakon irin abubuwan da take yi. Bari in samu wani bidiyo ku kalli irin shigan da ummi take yi a wasu gurare a irin social media irin su TikTok da irin Instagram. Akwai bidiyoyin ummi wanda idan aka sa muku su to kamar ya kasance an ƙara yada batsa ne, shi yasa ba za mu sa muku waɗannan bidiyoyin ba, amma bari mu sa muku kaɗan daga cikin irin shigan da take yi a TikTok. Shi yasa shi kuma Ali Nuhu ya gani ya cire ta saboda baya so ta taɓa mai mutuncin fim ɗin shi. To wannan dai shine irin shigan da ummi take yi. Na san waɗansu za su ce ai doguwar riga ta saka, kawai ɗan kwalin ne baki saka ba doguwar riga bane kaɗai. Tabbas ta sa doguwar riga, amma kuma idan kuka lura da kyau za ku ga ummi bata sa bireziya ba. Dukkan nonuwanta ana gani da sauran nonuwanta ana gani ta shatin rigan, kuma tana yin hakan ne, tana yi ne domin a gani, ba wai ta yi bane ba da sanin ta ba. Irin kawai ta yi bidiyo ne bata san cewa kan nonanta ya fito ba haka bane ba, tana yin su ne da ganga. Akwai irin bidiyon da ta yi irin wa'annan da dama har da wanda suka fi wannan muni. To amma wannan kaɗan ne daga cikin irin bidiyon ta yi muka ɗauko muka sa muku. Idan kuka lura da kyau za ku ga ummi bata sa bireziya ba, bata sa rigan nono ba kenan, ana ganin kan nonanta a waje. To irin wannan bidiyon ne yasa Sarki Ali Nuhu da ake bashi labari sai ya cire ummi daga cikin fim ɗin alaka saboda baya so ta taɓa mai mutuncin fim ɗin shi. Kun ji dalili.